Na shirya ba matsan gama. Da kyau. Na da kyau. Zan yi kyau akai da kyau. Me kake so an gama? Umarni? Magini yayi gini. Ina saura. Menene labari? Me kake da kyau? Ba matsala. Na'am, ina saura. Na zan yi haka. Na da kyau. Zan je farauta. An ga zan je farauta. Menene ke zan da ke zan yi haka zan kyakkyawa da zan kyakkyawa zan da kyau. Na'am, ke kyakkyawar shawara. Ina saura. Zan yi haka. Zan yi haka. Zan yi haka. Na'am, ke zan yi haka. Kyakkyawar shawara. Ina sauraro. Zan kai da kyakkyawar shawara. A kai hari. Zan yi haka. Kyakkyawa. Ku kashe su da kyau. Da kyau. An gama. Da kyau. Menene labari? Na'am. Menene labari? Na'am. Zan kyau da kyau. Umarni magini ya an gama zan je farauta. Umar an ba, ba. Da kyau. Zan je farauta. Magini yayi gini. An gama. Menene labari? Ina zan kai da kyau. Kyakkyawa ku kai da kyau. Na shirya. Umarni zan je farauta. Da kyau. Zan je farauta. Na'am, menene labari? Na'am, menene labari? Zan yi haka. Da kyakkyawar shawara. Zan da kyau. Zan yi haka. Akai haka. Kyakkyawar shawara. Na'am, menene? Ina sauraro. Menene labari? Ina sauraro. Menene labari? Na'am, menene labari? Da kyau. Na ba matsala. Zan je farauta. Na'am, in zan kyakkyawar zan yi haka. Menene da zan kyakkyawa zan da kyau. Na shirya ba matsala. An gama da kyau. Zan je farauta. Na'am, zan yi kyakkyawar zan da kyau. Akai hari. Zan yi haka. Ku kashe su da kyau. Akai har zan yi haka. Ina sauraro. Na'am, ina sauraro. Menene labari? Kyakkyawar shawara. Na'am, ina da kyau. Na'am, zan yi haka. Me kake so? Na an gama da kyau ba matsala zan je farauta. Me kake so? Na da kyau zan je farauta. Menene labari? Kyakkyau da kyakkyawar shawara. Me kake so? Zan samu. Umar zan samu. Umar zan je farauta. Ina saura da kyau. Kyakkyawar shawara. Na'am da kyau. Zan yi da kyau. Kyakkyawar shawara. Menene labari? Kyakkyawar zan yi haka. Da kyau zan kai hari. Na'am, ku kashe su. Na shirya. Me kake so? Menene labari? Na'am, ina kai hari. Na'am, zan kai hari. Na shirya. Me kake so? Ba matsala. An gama. Yes. Ina saura. Ku kashe su. Na zan yi haka. Kyakkyawa. Akai hari. Menene labari? Ina ku kashe su. Menene zan kai hari? Da ke zan yi haka. Ina sauraro. Kyakkyawar shawara. Umarni? Menene labari? Da kyau. Me kake so? Da kyau. Na da kyau. Kyakkyawa zan yi haka. Ina sauraro. Da kyau. Na zan je farauta. Na shirya. Umarni? Me kake so? Umarni? Zan samu kuɗi. Na shirya. Umarni? Na'am. Me kake so? Ba matsala. Zan je farauta. Me kake so? Na shirya. Ba matsala. Da kyau. Umarni? Ba matsala. An gama. Da kyau. Magini yayi gini. Na shirya. An gama. Magini zan samu kuɗi.
umar na shirya magini zan je farauta ina sauraro zan yi haka kekkewar shafu da ke ku kashe su menene labari na'am za kai hari me kake so zan je farauta no friend no mafashi na shirya me kake so da kyau na shirya an ga ba matsala da kyau menene la kekkewar shin da zan yi haka na'am da ke kai har ina menene labari kai har wani umarni zaka na kashe su na san rauni bazan iya cika ba wani na shirya Allah kai wani umar na shirya wani umar na kashe su wani Allah kai me kake so ayi me kake so magin zan sa wani umar wani Allah kai me wani umar na kashe Allah kai me kake so ayi na san gama an gama Sangama, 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 Sangama
Na shirya labai me kake so a tabbas Saudi na tabbas an gama wasan an gama na Saudi an Saudi tabbas na an gama tabbas an Saudi na an tabbas an tabbas wasan an gama kuka yanzu na labai wasan tabbas an gama wadomin sa kuka yanzu wani umarni na domin sarki wani umarni zaka labai me wani umarni zaka bayar na labai wani umarni na shirya wani na shirya wani an ka an gama san tabbas an tabbas san tabbas saudi an gama wani an gama na tabbas saudi an ka an gama san gama na saudi an tabbas san tabbas san gama na shirya saudi wani kuka yanzu na shirya Allah bai me kake so ai na shirya Allah bai me kake so ai wani umar Allah domin sarki na shirya Allah bai me kake so wani umarni Allah bai me kake so ai na shirya kuka yanzu Allah ka kai hari na Allah bai umarni zaka bayar wani umarni zaka bayar an gama wani kai hari domin sarki wani kai hari na Allah na shirya wani umarni zaka bayar na wani umarni zaka bayar wani umarni kuka yanzu na kai hari Allah bai me kake so ai na'am kekkewar shi da zan yi haka Allah bai an ka na Saudi Allah do na Allah wani umar na shirya na shirya magini zan je farauta wani umar kuka yanzu na shirya Allah bai me kake so ai na Saudi an Saudi wani kai hari bai me kake so ai zan yi haka zan yi haka da kekkewar shawara na shirya Allah bai me kake so ai tabbas Na wani umarni zaka bayar tabbas Saudi an gama wani umarni domin sa kuka yanzu wani umarni na wani an gama tabbas an gama na Saudi menene labari zan yi haka da kyau zan yi haka na shirya Allah an gama wani an gama tabbas an gama na Saudi an tabbas an gama na an gama na shirya Saudi an tabbas an gama an gama na shirya Saudi an tabbas tabbas an Saudi an gama na an tabbas an tabbas an gama na an gama me kake magini zan samu wani umar Allah wani umar na shirya Allah bai me kake so Allah bai wani umar na san tabbas Allah bai kai hari kuka yanzu an tabbas Saudi an tabbas Saudi kai domin sarki kuka yanzu wani na shirya Saudi Saudi tabbas na shirya Allah bai an gama na Saudi an tabbas
kake so? An gam zan je farauta. Wani umar na sauraro na da kyau. Na shirya. Da kyau. Magini ya. Na shirya. Allah bai. An gama. Na tabbas. Wani umar ni za sauri. An gama. Allah wani umar ni za ka bayar. Na Allah bai me kake so ayi? Na shirya. Wani umar na shirya. Wani umar ni za ka bayar. Zan yi haka. Na da kyakkyawar zan yi haka. Wani umar Allah domin sarki kai hari. An gama ba matsala. An gama da kyau. Wani umar Allah bai me kake so? Wani domin sarki. Wani na shirya. Me kake so? An gama da kyau zan je farauta. Umar ba matsala zan tattara kayan nan. Ku kashi Allah na shirya. Umar ni? Na shirya. Na shi Allah bai me kake so ayi? Wani akai sauri. Wani an gama sauri. Na wani umarni na Allah wani umarni an gama sauri. Na domin sarki an kawo ku kashin sa an gama domin sarki. Na shi Allah bai me kake na shi wani umarni zaka bayar. An gama ku kalla bai me kake an gama sauri. Na sauri wani umarni an gama. Na wani umar Allah bai me kake tabbas. Me kake so? Na shirya. An gama zan je farauta. Wani umarni zaka bayar? Ni labari. Allah sauri. Na an gama. Kyakkyawa zan yi haka. Da kyau. Zan yi kyakkyawa da kyau. Kyakkyawar shawara. Ina sauraro. Da kyau. Kyakkyawar shan da. Menene labari? Zan yi haka. Na Allah tabbas. Wani na shirya. Sauri. Wani umarni zaka bayar? Umarni? Magini yayi gini. Zan je farauta. Na Allah bai me wani umarni an tabbas. An gama. Na an tabbas. An sauri. An gama. Na an gama. An tabbas. An gama. An sauri. An sauri. An gama. Wani umarni tabbas. Allah bai me kake so ayi? An gama. Na an na shirya magini zan samu wani umarni zaka bayar san gama wani umarni zaka bayar na shirya wani umarni zaka bayar na shirya Allah bai kake so ayi wani sauri an tabbas. Wani umarni an gama tabbas. Wani umarni na sauri tabbas. Na kwarma me kake zan samu zan yi sare gidan na shirya. Na shirya tabbas. Wani sauri wani umarni sauri. Na an sauri. Wani umarni zaka bayar? Wani an gama domin sarki. Allah bai me kake na shirya. Umar shirya magini yayi gini zan je farauta. Allah bai na domin sarki. Na kai hari. Wani umarni na shirya domin sarki zaka bayar. Allah bai me kake so na shirya. Zan samu kuɗi. Wani umarni zaka bayar? Na Allah bai na shi Allah bai na domin sarki. Wani umarni tabbas. Allah domin sarki. Wani umarni zaka bayar? Wani kashe shi. Wani umarni zaka
nallabai wani umarni na sauri a kashe su na she nallabai kai hari jido akhadam zalmina nallabai wani umarni na sauri tabbas Dos. After na shiriya an sauri. Wani umarni zaka bayar? Na labai wani umarni zaka nan domin sarki. Na labai akai hari. Wani labai me kai na tabbas. Wani labai na sauri wani umarni zaka bayar? Na wani umarni zaka bayar? Umarni ba mu san gama Elhab sauri na an tabbas na kuma ferma eh ferma wannan shiri Allah bai wannan gama na shiri tabbas El wannan umarni sauri an gama menene kekkewar shawo da kyau na domin sarki Allah bai me kake so a yi Labai, me kake so a yi? Na shirya. Lek wamar. Wani umarni zaka na akai hari. Me kake da kyau. Ba matsala. Kashe su. Labai, me kake so a yi? Na da kyau. Na shirya. Allah kai na sanu rauni ba zan iya cikawa ba. Me zan tattara kayan lambu. Na labai me kake so a yi? Na shirya. Wani umarni zaka bayar? Na shirya. Wani umarni zaka bayar? Na shirya. Wa kai hari. Na labai me kake so a yi? Da kyau. Ba matsala, zan je farauta. Umarni? Me ka an gama? Da kyau. Ba matsala. An gama, zan je farauta. Na labai me kake so a yi? Wani umarni zaka bayar? Na shirya. An gama. Allah bai kai ka sauri ba matsala zan samu kudi me kake so azul akhadam zalmina na Allah bai me kake so Allah bai me kake so na shirya magi zan samu me kake so umarni magi zan samu na shirya an gama na shirya Allah bai me kake so ayi Me kake so? Maginiya. Zan tattara kayan lambu. Umarni? Zan yi sarin itace. Na shirya. Allah ga umarni zaka bayar. Na sauri. Na shirya. Na shirya. Menene labari? Yes. Allah ga umarni so. Allah bai me kake so? Sauri. Me kake so? Na shirya. Magini, zan tattara kayan lambu. Wani umarni zaka bayar? Da kyau. Zan je farauta. Wani umarni? Tabbas. An gama. Tabbas. An sauri. Na labai, me kake so a yi? Na sauri. Sauri. Sauri domin sarki. Na san ka kai hari. Na labai, me kake so a yi? Na labai, me kake so a yi? Na sauri. Na kai hari. Kashe su. Na shirya. Allah bai me kake so a yi? Kashe Allah bai na shi Allah bai me kake so a yi? Umarni ba matsala zan tattara kayan na shirya me kake so umarni da kyau zan samu kudi me kake so na shirya zan samu kudi na shirya Allah bai me kake so a yi? Na shirya kyawar shawara na shirya na gama na shirya me kake so zan yi sarin itace
Umarni? Angam magini yaigi magini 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 yaigi magini yaigi magini yaigi zan yi sare Allah ba sauri na komin sarki na shirya na shirya me kake magini zan tattara kayan Allah bai me kake so na shirya an tabbas na sauri ku kado na Allah na shirya umarni me da kyau zan yi sarar itace na Allah bai wani umarni zan ka bayar an sauri wan sauri an gama sauri ku kashin sanka an gama Allah bai me kake so ayi wani umarni zan ka bayar an tabbas akai hari wani na shirya Allah bai me kake so ayi wani domin sarki na zan yi sarar itace wani umarni zan ka bayar an sauri Allah bai me kake so ayi wani umarni zan ka bayar na shirya